gwamnan Barna zulum bai ga zama ba. Da birnin mu da ƙauye na jihar Borno su bunƙasa ba zai yarda a lalata gida ba. Kamfatin raya ƙananan hukumomi na Borno gwamnatin Baba Gana ba ta yi zama ba. Tunda ta yunkura aiki ya yi nisa, gun farfado da lokal gamban ba ta yi shiru ba. Dan inganta ƙananan hukumomi a Profesa ya kandi su ya zaga ya yi duba. Ya ce Barna State lokal gamban 27 ce ba lokal gamban hudu ba. Waiwaye in muka yo akan batun lokal gamban lokacin gwamna Kashim ya yi kaimi. Kokari ya yi ta duka bangarorin da ya dace da abin kasa ƙananan hukumomi. Ta gidan makarantu da asibitoci da tsaron nan lokacin gwamna Kashim ya yi komi. Ga kiyate kasu da yake sawa dukkanin su kar a kyale su zo su zama lami. Baba Kashim sai dai mu ce da kai Allah biya ka kokari kai wa ƙananan hukumomi. Ga shi ka tafi a nema ka san barka magajin ka zulum shi ma ya dauko kaimi. Lokaci ya yi na farfado da duk lokal gamban ba a kyale su zamto ya kubai ba. Bangare na tsaro za a dau matakan da ya dace in ji farfesa zulum ba waiwai ba. Addu'ar talakawa gwamna zulum ke da bukata tunda Allah ke mai ba wani dai ba. Akan batun raya ƙananan hukumomi na Barna da zulum ya ce shi bai ga zama ba. Zulum cewa ya yi duk wani aiki da ya cancanta a yau gunsu ba za ya yi sanyi ba. Ma'aikata a waɗanda suke a lokal gamban bai kamata a je a tarar masu ba. Malaman makaranta likitoci a lokal gamban bai kamata su zama afsan a gari ba. Shi yasa Baba Gana Umar in za shi ziyarar su yakan je bai sanar musu zai zo ba. A nan yake gano wake aiki yanda ya dace bara gurbin ciki ba zai ki gani ba. A irin haka ne ya je gala asibiti bai kwa iske likitoci a ciki ba. A nan ya ɗauki matakai ya ce duka ya kore su da ba zai yarda amana a ciyo ba. Zulum ya ce gaskiya yake so da amana wanda duk ba zai bi ba sa shirya ba. Kuma Zulum ya ce matsala da yawa ya gaggano a ziyarar da yake ba ta shiri ba. Kuma ya ce da matakai na kwarai za a yi ɗauka da ba zai yarda a maimaita kurewa. In hakan zaɓi ciyamomi can za su zauna ba su zo mai duburi sai ya zama ba. Kuma ya ce a sarakuna da ke lokal gamban to ba sabar ta su zo su yi zama ba. Ita Profesa daga ma'aikatan lokal gamban dole za su yi aiki ba su tauye ba. Ya ce ba zai yarda da tauye mudu ba, kuma ba zai yarda da gosu kasu ba. Shirin farfado da dukkanin lokal gamban zai yi amfani ba dan karami ba. Ikiram na Kano ba zan ki faɗa ba. Sabon gwamna ne ba wai nau ba. Na Profesa ba Abokana Umar ya ce ba zai yarda a ɗaiɗaita gida ba. A batun raya ƙananan hukumomi. Gwamnan Barna zulum bai ga zama ba. Da birnin mu da ƙauye na jihar Borno su bunƙasa ba zai yarda a lalata gida ba. Iya akan raya ƙananan hukumomi. Gwamnan Borno zulum bai zama ba. Duka birnin mu da ƙauye na jihar Barna su bunƙasa ba zai yarda a lalata gida ba. A batun raya ƙananan hukumomi. Gwamnan Barna zulum bai ga zama ba.